So a wannan bidiyon za mu yi amfani da Chrome, ChatGPT sorry, gashi nan. So idan ba ka da prompt ɗin, zan ajiye prompt ɗin a comment section. Ka je ka tambayi ChatGPT zai gama. So in kuma kana son ka rubuta ne sai ka tambaye shi a nan. Ni dai already ina da prompt ɗina. Gashi nan Ramadan poster. So already na riga na yi shi. Zan yi copy ne. Yauwa gashi nan. So shi daɗin da ChatGPT nan duk abin da ka tambaye shi zai baka, zai kuma gyara ma. Wanda bai da shi ya je ya sauke shi a Play Store. So gashi nan zan yi copy ɗin shi. In nayi copy ɗin shi sai in ɗauka direct. Yauwa gashi nan nayi copy. So yanzu abin da zan yi, zan tafi Chrome browser ɗina. In je in lalubo AI ɗin da zan yi aiki da shi. Yauwa. So abun fa bai da wani wahala. Kawai mai da hankali ne da natsuwa. Yauwa bai da wani wahala. So nan Chrome browser ɗina ne, network, na da matsalar network sosai. So gashi nan yanzu zan yi searching ɗin Bing AI image creator 3D. Gani? Network ɗin is very poor. Kun san network ɗin Najeriya. Yauwa so gashi nan. Free AI image generator Bing image AI. Wannan na saman kenan. So gashi nan kun gan shi nan wanda aka ce micro ɗin nan, Bing image creator. So shi za ku taɓa. So in ka taɓa shi zai buɗe muku. Yauwa so ku jira tukunna. So a nan gurin, still the network ɗin nan is very poor. Yauwa so gashi ya buɗe. So nan gurin za ku, inda na nuna da ɗan yatsa, nan gurin za ku danne. Sai kuyi pasting ɗin wannan prompt ɗin da aka yi wa copy daga ChatGPT. So gashi nan zan yi pasting ɗin shi. So network ɗin nan yana bani wahala. So in jira a hankali. Yauwa gashi nan sai ka taɓa create. Wannan gurin ɗigon nan, ga yana inda na nuna da ɗan yatsa create. So yanzu nan zai ma generating ɗin naka prompt ɗin. Babu wani wahala. Babu wani wahala. So in ma hoto gare ka, za ka sa hoton, zai sa ma hoton kome da kome. So ga poster ku nan ta ready Ramadan. Kala huɗu sai wanda ka zaɓa. So wannan shine. Kuyi following ne idan kuna son akwai wani tambaya ku ajiye a comment section. Ni ne naku Ibrahim Adam. Wanda aka fi sani da Coach Ibrahim Digital 442. See you in my next video. Allah ubangiji ya taimaka. Allah ya sa mu dace. A yi ƙoƙari. AI ana samun alkhairi da shi sosai yanzu in sha Allahu. Kwanan nan zan ci gaba da, ba lokaci ne. Zan ci gaba da ƙoƙari a kan abin da ya shafi AI. Domin zan ɗau wani scene ne ma wanda yake za a rinƙa faceless content. Ana samun kuɗi da shi sosai. Wanda ana samun kuɗi. Mutanen kudu suna cashing out da shi sosai. Ina muku fatan alkhairi.